Yam yabo ne. Ana abubuwa ya nabi la kulli yawmin kana a qalbi. Ana abubuwa ya nabi la kulli yawmin kana a qalbina. Ana abubuwa ya nabi la kulli yawmin kana a qalbina. Bari Allah mamallakin raina taimake ni ilahu mai girma dan buwayar karabbi Allah na ka bani dama sanya go mai girma wannan da dan shi kayo ne rabbani akan sa ne zana tsara wake na. Rabbi tsira da amincin ka kai ta nunki ga shugaban bayi. Rabbi sanya su a halin nasa hada da mata yanda a mai masa ashabu asasu ya rabbi suna da kwazo sun rike manzona. Ana abubuwa ya nabi la kulli yawmin kana a qalbina. Auliya'u jininsa mai girma kamar su shehu tijani maulana da jiyali shehu baya bambara da shehu barahama ka sashi Allah na Allahu ga ummina tana son sanadi mai kausara murabbina. Assalatu alaika maulana sai da kai zana cimma burina. Assalatu ala abun fahari mai mukamai na rabbi sarkina. Assalatu ala nabiyyin la kulli yawmin kana a qalbina. Ana abubuwa ya nabi la kulli yawmin kana a qalbina. Ana hubbuka nabiyyi maulana shugaba kai na yi wa kasida ta kai ne a daidai rasulun manzo na ka samu daidai kana yin wauta ka rushe shirka ka sanya tauhidi zakin ilahu kana cikin raina. Yanzu ne zana gaida maulati sarauniya yar gidan ma'aiki na mamar tagwaye kin zarta duk mata uwar waliyan Allah magagi na mata ga haidar zaki ga al-islam ka taimakawa rasul maulana. Ana abubuwa ya nabi la kulli yawmin kana a qalbina. Rabbi na baka rayuwa fansa bidaka ummi da abba maulana akan ka wallahi na zamo barzo fagen yabanka anan nake kwana na tsara baitun da za ya burge ka cikar muradi kai ne abin suna. Ya mai gida dan ilahu sarki na ka yarda in ganka zan ji daɗi na kalli sabar zubi na kyawun ka na shaki kamshin jikin ka manzo na ruhi da kalbi su nutsu domin ka su samu gata domin ka maulana. Ana abubuwa ya nabi la kulli yawmin kana a qalbina. Wanda ya san ka ya abin suna in banda Allah gwani makayi na ku dubi ranar badar masoya na annabi ya zama biyu kuna ji na wasu sahabban suna gudun tsira domin an ce wai an kashe maulana. Masa sara akalla sau 70 amma fa foto kofi kuna ji na an duba ɗakin sa da yake halwa babar zane a jikin shi maulana wanda aka yi wa sara kuna ji na ba shi bane gaskiyar kalani na. Ana abubuwa ya nabi la kulli yawmin kana a qalbina. Gaja daki gashi gaban ashabar jakada na gaida mai girma mai kwarjini mai farin masoyi na farin jakadan Allahu mai girma yana gani bayansa kamar ta gaba wani halitta ta san kaman zona. Ya rabbi Allah buwaye
mai girma na yi tawassul da ɗaha maulana, tsare ni sharrin dukan magauta na, tsare mu aikata dukan abun barna, ka samu aikata kairi makayi na, shari na zuci kare mu Allah na. Ya nabi Allah kulli yawmin kana qalbina. Allah dan matsayin abin so na, ka bani mata mai san nabi illa, mai kwarjini mai kawar da duk barna, ta zauta na san dukan su dangina, mai tarbiya a rayuwa mu amfana, mai sanya ban ɗaba Allah na. Suna zantuka a kunne na, su ce da ni dan ɗarika dangi na, domin ina yin yaban ma'aiki na sanya sunan su shehu Tijjani da Jiyali har da shehu Barhama, wannan face hujjar su kuna jina. Ya nabi Allah kulli yawmin kana qalbina. Sosai wannan waliyan suna cikin raina, bana ɗarika kun yi mutane na, amma fasan Mustapha a kalbi na, waɗansu san ba su gane zance na, Allahu sarki ya san bukata na. Baya damuna na san da san Mustapha a kalbi na, in kai zagin akan ka zai koma, abunda dai baka sani ba dan Allah ka dinga yin bincike kana jina, kada ka zamto cikin su yan gulma. Ya nabi Allah kulli yawmin kana qalbina. Kana da rika fahimci zance na, bana izala fatan kana jina, ni ba na yin shi'a guji kalma na, ana ahubbuk nabi maulana, san ka yana manduro a kalbina. Abdulhamid dan gida ga Umar ne, Allah ji kan baban mu ku ce amin, ɗane wurin mama mai faranta min, Allah ya ja kwanan ki na ce amin, wasu ya kai ta yawaita salatin nan ga shugaba dan Amina maulana. Ya nabi Allah kulli yawmin kana qalbina. Zarfe dukkanin kalamai na gode Allah shine makayi na, Abdulhamid ni na tsara baitoci na yi wa ɗan gata ga makayi na, don Allah duk wanda ya yi wake na ya min du'a'i don rabbi sarki na. Rabbi tsira haɗa amincin ka kai ta nunki ga shugaban bayi, Rabbi sanya su a halin nasa, haɗa da matayen ɗaha mai masai, a sa sahabbai ya Rabbi Allah na, suna da ƙwazo sun rike maulana. Ya nabi Allah kulli yawmin kana qalbina. Auliya'u jininsa mai girma kamar su shehu Tijjani maulana, da Jiyali shehu baya bambarma, har ma da shehu Barhama dangi na, Allahu ga ummina tana son sanabi mai kausara murabbina. Ya nabi Allah kulli